Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da fim ɗin da waɗansu ku sun kalle sa sosai, waɗansu kuma ba su kalle shi ba, don da yawa ana tambayar mu yaushe Jami'in Fikira zai fito, yaushe ne fim ɗin Jami'i zai fito. To insha Allah wannan fim ɗin na Jami'i yana available, sa'annan kuma ya samu ingantacciyar fassara daga kamfanin Al-Hussein Records. Insha Allah duk mai buƙatar kallon wannan fim ɗin to zai iya ɗaukar lambar wayar mu ga ta nan akan screen ɗin fastan nan. Insha Allah yayi mana magana, insha Allah zai samu wannan fim ɗin, sa'annan da shauran fina-finan Indiya fasararru da muke ɗora akan group ɗin mu na VIP. Da masu buƙatar shiga group namu na VIP to za ku iya ɗaukar wannan lambar namu sai ku yi mana magana, mu kuma za mu tabbatar da mun saka ku cikin group ɗin mu na VIP. Ko a ina kake a faɗin duniyar nan za ka iya shiga group namu na VIP insha Allah. Sannan za ku iya shiga group ɗinmu na Telegram ko na wasu, za mu ajiye muku link ɗinsa akan description ɗin bidiyo ɗin nan da comment section na farko na wannan bidiyon insha Allah. Sannan kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko akan wannan channel tamu mai suna MSA Creation for Downloading, to za ku iya mana subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye akan wannan channel tamu mai albarka.